Ta da lafiya, a cikin ƙoshin lafiya. To barkanmu da dawowa akan daidai wannan lokaci. A baya-bayan nan wani ya min tambaya ya ce yaya zai yi ya ɓadda hoto ne daga cikin saman profile ne. Ma'ana dai baya son wani ya ga hotonsa da wanda ya aza kan profile sai wanda suka contact ne, wanda yana da tabbatar da yana abokai ne wanda suna WhatsApp da shi akan lokaci ko ne ya riga da ya sa sunan lamba ko kuma ya ajiye ta cikin contact cikin tarho ne. A to ba matsala, insha Allah za a nuna muku yadda za ku yi, yadda za ku kare lamba ko saboda akwai suna iya turo muku da linkin group ne na ko na batsa ko wani abu haka wanda ba duk ne ɗan musulmi ke son irin wannan abu ba. To insha Allah mutum ma ko ya shiga cikin WhatsApp ɗinka ba zai iya ganin cewa ba zai iya ganin lambar ka ba cikin group ɗin, bale ya ce ya ɗibo lambar kai ya tura ma da wani linkin wani abu wanda bai yi kama da haka ba. Akwai yadda za ka kare kanka. To insha Allah za a nuna muku sai ku bi mu ta cikin wannan layi. Assalamu alaikum ɗan uwa, da zaran dai in ka zo kan misali kana da WhatsApp ko GB ko wani WhatsApp dai ko WhatsApp normal ko GB WhatsApp ko U WhatsApp ko UBA WhatsApp duk dai ko NA WhatsApp, NA WhatsApp card duk suna yi dai. Ma'ana dai yanzu sai mu zo nan kan namu WhatsApp ɗin nan mun shigo ciki za mu ce kamar mu shiga cikin wannan WhatsApp ga yana. Da duk zamu GB na muke aiki da shi. To sai mu shiga. Na shigo cikin GB WhatsApp. Na zo kan GB WhatsApp. To sai yanzu nan inda kun ga na sama abun nan karin nan lala guda uku shi za ka zo ka danna. Ka zo ka danna shi in ka shiga. Zai ce ma zai baka dama ka zo ka danna nan ƙasa. Ƙasan nan. Wala. Zai zama kasan mun aza na harshen Faransanci. To wasu suna aza nasu lange ko da Ingilishi dai abin da ya kamata dai fiye da haka dai wasu dai suna aza. Amma mu dai zan mun aza na saboda za mu iya ganiya da wani abu ko misali dai. Duk ɗaya na daidai ko wane yare dai indai ka shiga dai linkin da za a aza ma shi za ka iya gani da ko wane yare. Misali sai muka zo nan muka shiga cikin nan. Misali mun zo sai mu zo mu danna nan saman nan. Nan kun ga nan? Wala. Zan diba da kyau ne za mu zo mu danna. In mun zo mun shiga. To haru kuma sai mu zo kan sama haru na saman nan duka. Kun ga nan? Kun ga nan? Wala. Ne za ku zo ku danna. Kuna shiga ciki. To zai ce ma misali na farko dai wa kake so a ganka online. Ana son duka mutane wanda ya samu lambar ɗinka da ya danna zai ganka online ko kuma sai wanda yake da contact ɗin lambar ka shi ne zai iya ganin ka online. Na farko shine nan dai na sama nan. Nan na sama. Shine nan wanda in ka shiga. Misali sai in ce ni yanzu in ɗebe duka kowa zai iya ganin online in sa bakin wanda adda lamba na su ɗina su iya ganin online. Da zaran su wanda zan ina magana da su akai akai. Ina za su iya ganin online sai yanzu in danna nan ga. In zo ni danna nan. Wannan na biyun nan. Na biyu shi za ka zo ka danna. To kana danna shi misali mun zo mun danna. To sai mu dawo. Kaga yanzu mun ji duka misali duka wanda za su adda lambobin mu ajiye contact ɗin su ne za su iya ganin mu online sai mu zo mu dawo baya. To sai mu ce kuma nan na ganin hoto wanda mun ka aza akan WhatsApp ɗinmu da wa muke son shi gani har shi ma. Sai ka zo ka danna na biyu ga yana. Wala photo de profile ɗin. Kana shiga ciki. In ka zo ka shiga shi ma zai ce to wanda ke son ya ga hotonka sai ya zan yana da lambar ka. Ka san shi ya san ka. Shi zai iya ganin hotonka. Wala shi ma sai ka zo kan na biyu. Na biyu wannan. Sai ka zo ka danna. Na biyu ka shi. In ka danna shi ma to ka ce sai wanda ya zan yana da lambar ka ya sa mata suna ko kuma ya ajiye cikin tarhonka. Misali ka san shi ya san ka kuna magana akai akai. Wala. Sannan sai mu zo kan statue shi ma. Masu yin statue sai wanda zan yasa sunanka ka san shi ya san ka cikakken sunan. Shi ma zai iya ganin statue ɗin da ka ɗaura. Baya da bayan haka yanzu akan
magana group kan dan wanda mun tambaya na cewa ya za a yi ya ruhe lamba ta daga cikin group wanda bai son kowa ya ga lamba ta daga cikin group kin, ko sun gane ba su ita a yi ta wani cewa dai su ɗauka su yi su turo mai da linkin. Misali sai ka zo ka danna na Allah ka ga an sa group Tulemon, group Tulemon da nan, wala sai ka zo ka danna shi a nan. In ka zo ka danna sai ka zaka nan ka sa nan na biyu shi ma ari. Misali in ka sa na biyu ka danna haka shi ma ka ba sa damar dai babu wanda zai iya ganin lambar ka sai cikin group, sai wanda ya zan yana da ita ka san shi ya san ka, shi dai zai iya ganin lambar ka bale wani ya ce ya ɗauka ya tura ma da wani linki wanda bai dace ba, wanda baka san da shi ba. Sannan nan ga nan wajen da ka san mutanen da kai ma bulekin ɗin lamba, su ma daga baya dai za a yi muku misali nan inda kun gani, amma daga baya za a ɗaura muku wannan bidiyo shi ma a gwada muku yadda za ku yi. Nan na uku ɗin nan da ya zan akwai wanda suka yi man ta cikin metaji wanda ba na so ni ko suna yawan bibiyata, shi sa ni bulekin ɗinsu, shi sa nuna mace na yi bulekin ɗin mutum uku wanda suna bibiyata ni amma ni ban san su ba, su kuma suna bibiye da ni na ce ni ban san su ba amma suna taimanta misali ta Prebel ta misali ta kwanta gina ina son abin da to hina ce ba na son su ne, ba na son su, amma su saboda ba mutane ne wanda suke masu son ci gaba ba, isa ni bulekin ɗinsu. In ma nan ta da in ma sun dame ka da haru sun samu sun abin nan akwai inda za ka iya bulekin ɗin lambar su ma ya daina aiki akan WhatsApp.